ai irin mu mun fi karfin mai wani aiki sai Allah yo in zamu wa wani aiki mu ba za mu zauna a Najeriya ba ina tabbatar maka da wannan ba abin da zamu yi da kasar amma mun gane ne mu zauna ne wa Allah aiki irin yadda su Abubakar gumi suka zauna suka yi wa Allah aiki anan ba haka ba abin da zamu yi da kasar yo me ke cikin kasar wanda za a zauna a ce shi yake jin dadi wutan lantarki ko ruwan famfo tsaro ko zaman lafiya wayar tarho ko kuwa me ake jin dadi a kasar to amma ana so a raya kasar ne shi yasa kaga Abubakar gumi ya gama karatu malamin shi malam Yasin shi ya lallabe shi ya dawo nan ba haka ba daga Madina da ya ce ba zai dawo ba shi ba zai dawo malamin shi ya ce mishi a koma 2008 August kasar Saudi Arabia ta bani aiki za a dauke ni a matsayin engineer a sani a telecommunication company din su governor Makka sai na ce wa wanda ya kai ni muka fito na ce kai yace eh ba inda zan zauna sai Najeriya yace a yace mu fa anan kasar mu in sarki yace kai dole ka bi na ce a ba zan yi ba yace to ka san shawara da zan baka yace a to kada in sake ganin ka sai in koma in ce ni wallahi ban sake ganin ka amma ni in koma in ce ka ce a yace mu ba a yin haka anan wallahi governor Makka polytechnic ce aka je za a yaye dalibai a Makka aka kira ni aka ce in zo in yi jawabi da larabci na je na yi jawabi da larabci wani inda zai yi da turanci bai zo ba aka ce min ga takardar shi in karanta sai na karanta ka ji dalili wakilin governor Makka sai ya kira ni ce yadda kake jin larabci haka kake jin turanci ce kai makaranta a America ne ce a Nigeria ne sai koma gefe guda sai buga governor da watan azumi August 9, 2008 sai ce ga wani dan Najeriya yadda yake jin turanci haka yake jin larabci sai ce a taho da shi sai ga na al-qasrul malik government house ikon Allah gwamnati ya fito da kanshi baranda muna zuwa assalamu alaikum sai goma yana turanci how are you nace fine nace very good very good dan dan watsa mai sai ce small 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 sai na juya sai ne mai larabci sai ce masha Allah ta takallam bil fusaha na ce na'am muka shiga haka me ka karanta na ce mishi na karanta addini ina da degree na addini ina da degree na boko ce masha Allah da yace to ga qarar gwamnatin Saudiya duk wanda ta gane yana da degree a engineering yana da degree a medicine yana da degree a pharmacy in har sun amintu za su dauke shi zai aikin shekara biyar bayan nan za a bashi takarda ya zama dan kasa na haka na baka wannan offer din ka je kai nazari ka shiryo ka ce ga mutumi na nan da ya kawo ka sai ku ci gaba da magana shine muna fitowa sai na gaya wannan na ce ni ba zan zauna ko ina ba sai Najeriya yake kai yace wannan dama wasu na neman ta nace a ni kan ba inda zan zauna sai Najeriya amma mun to abin da ya kawo mu kasar kenan wallahi ba haka ba malami na da ya graduating dina yana can ba America ne a field dina Michael Myers lokacin da result ina ya fito shi aka aikawa ya zo kasar nan sai ya ce ya kamata mu shirya mu tafi kawai can saboda ka san ba America sai ya ce za a samu kudi a can you will make a lot of money dollars you are now a professional first class follow me tinan da ka zauna a kasar ku ka kunna computer ya dauke wuta ta lalace mun ce ba ku ne zamu sa generator za mu gyara ta sai dafa ni kai ina mamaki ina ganin kai wannan akwai matsala in kishin kasa ne yaran Sardauna ne mu sai mun zauna sai kasar ta gyaru insha Allah sai ta gyaru